ai billahi lazi la ilaha illa huwa, idan akwai wanda ya isa ya taɓa martaban Shehi Ɗahir Usman Bauchi a Najeriya mu kyale shi, Allah ya tsina. Baffa Hotoro, wannan saƙonka ne dangin dumma, billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk ranar da ka shigo Kaduna na samu labarin ka shigo Kaduna, idan na shaƙe ka Baffa Hotoro, billahi lazi la ilaha illa huwa sai ka daina motsi. Idan na shaƙe ka, idan ba sai ka daina motsi zan sake ka ba, Allah ya tsine mu dangin mamanka. Kai lokacin da shehi yana raye ya yi haƙuri da irin zage-zagen da kake yi, yanzu kuma bayan baya raye shine kake tunanin za ka iya cin mutunci a gare shi, mu kyale ka. Don saboda ku malamanku ba su koya maka tarbiyya ba, bayan rashin tarbiyyan rashin ganin girman annabi da baka yi, ko da kai da wannan Lawan Trayon din nan ba kwa ganin girman annabi. To tunda ba kwa ganin girman annabi, darajar annabi da alkur'ani, ni sai na yi ajalinku. Duk uban da na shake na rike shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi lazi ba wanda zai raba mu da shi sai Allah. Idan muka yi shaƙe-shaƙe da mutum, in na sake shi, in 'yan sanda da DSS sun kwaci mutum daga hannuna, Allah ya tsinan. don saboda menene, ni na fi ganin cewa shahada ne. Na zo na shaƙe Malam Lawan Trayon, maƙiyin annabi, da a ce wani ya je ya kashe ni, gwara a ce na zo na shaƙe maƙiyin annabi sai na ga ya daina motsi sannan aka zo aka harbe ni na fi ganin wannan abin ya fi ni kwanciyar hankali a gurina. Amma da yake ku ba ku da mutunci, ba ku san darajar na gaba da ku ba, ƙungiyar ku ba sa jan kunnan ku akan abin da kuke yi wanda bai da kyau, shine ku kuke ganin kamar cewa ku kun riga kun isa. To idan su manyan ku sun kasa yi muku magana, mu za mu ci gindin uwar mutum, za mu kama mutum ya zo wa'azi nan Kaduna. Idan na shaƙe ka Baffa Hotoro, sai ka gane cewa Allah da girma yake. Kai ma Lawan Trayon, duk ranar da Allah ya kawo ka na shaƙe ka nan Kaduna, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka gane cewa Allah da girma yake. Wannan kashedi ne dangin mamanka Baffa Hotoro, da kai da Lawan Trayon, ubanku ya buga wa uwarku, Allah ya tsine muku albarka. Daga yanzu kun koya mamu zagin malamai, tunda ku bayan ma mutum ya rasu ba za ku kyale shi ba, sai kun ci mutuncin shi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, mu yanzu ba wani malamin izalan da zan iya daga makafa, billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk ranar da aka yi guda ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni sai na yi guda 10. Duk ranar da aka ɗora wani hoton malamin ɗariƙa aka zage shi, to ni sai na yi bidiyo guda 10 a jere na zagi da cin mutunci ga malaman izala. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Duk uban da ya ci karo da wannan bidiyon ya yi sharing, idan bai yi sharing ba sai na ci gindin maman shi.